Marfansi! Ba wannan irin abu kenan lokaci na wuce ga hadari na fi sabilillahi. Mu je inda za mu je da wuri mu dawo dan Allah lokaci ya riga ya wuce. Ina ta bata min lokaci. An ci gashi. Yawa ba dama abin da nake ta jira ki. Oke shi yasa ke ta bata min lokaci kenan. Kina jiran sako ne amma wannan ai leka mai Sharhabilu na kika ce mai. Sa'an ki ne ba za ki ce mai onkul Sharhabilu ba? Zuwa ga masoyiya ta Marfansi. Wayo Allah kai. Kin san abin ka da soyayya ka wani Sharhabilu wanda da yake bani 10,000 da na bashi ka ba da sai da wannan kika bashi 500 shi oke shine ya turo sako shi dan Allah miki bari in karanta sako ya Assalamu alaikum zuwa ga masoyiya ta Marfansi da fatan kina cikin koshin lafiya dama na ce in gaya miki ina da mata hudu kuma ni jari ne kawo ni kasan nan Allah ya sa kin bani 500,000 ni dan Nijar ne zan koma ƙasa ta na barki a ƙasar ki lafiya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Fadila Karuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tasiri na shiga uku abinda ake tashi ba ni na aike ki ba da 500,000 ba tashi ki kukan ki da kanki tashi ki kuka tashi Sharhabilu fada mun ba mafarki nake wallahi ba mafarki kike yi ba ta zami yanzu na aka kawo sako Sharhabilu fada mun ba mafarki wallahi ba mafarki kike yi ba Marfansi 500,000 ɗinki ya wuce 490 da na miki magana da nan ba zagi na kika yi ba aikin ga irin ta yau cewa yayi in case din kin manta me yace wai yana da mata hudu shi mazaunin Nijar ne yana neman jarin yin shayi bai da shi shine yazo ku yi soyayya kin dauki 500,000 kin bashi yanzu ya gama samun jari ya koma kasar shi Nijar ya baki a kasar ki kace ƙara sumiya kika ƙara sumiya zan iya gaura miki ma na farko na ji tausayin ki duba jakanta akwai kuɗi da kai ki kina neman bedroom kina a kace janyo ni ba ai kanki ne Obje kina da 50,000 a jaka. Cikin wannan jakan nan da kike ajiye kuɗi dan bazan bada naira 5 dina ba asibiti neman bed rest kike yi. Fadila ka hamu makullin mota da jakan nan naka kike boye kuɗi. Masha Allah. Kaga ifiyo. Ka koja kuma kullun mota na rataye jakanki wallahi. Mafarki nake yi nan wallahi har da hat. Mafarki nake shiga mota ko kuma a daga ki. Dan ni ban da karfin daga ki. Ba zan iya ba. Muhammad mafarki nake yi. Wallahi ba mafarki bane ya gudu da kuɗin ki. Gol ina fa na sai ya kare ai ke san nawa ne gram yanzu ai ke da gol kuma sai wata duniya. Ana gaya muku magana akan maza ku ce kun samu mazajen su. Ni kin ma wani tayar min da hankali ka kike a baba ka bakin wani fado kaina. Tsakani da Allah ya sai ki karya ni na yake ki dauki kuɗin ki ba saurayi. In wani zo kawai kin fado kaina. Fadila ka mun makullin mota na. Lokacin da namiji za a ce ku dan Allah wani walwake duba bi ka ci mun wa mota ka ci wa mota